Wato ka tattara kunda da ki da yawa akan danginmu ba? Ni ma kaina ban san nawa muka tara ba. Nawa muka tara ne? Da yawa, jinin talakawa. To kenan kai ba za ka bada naka jinin ba? Barka dai. Ya kuma kuka tattare mana hanya haka? Ku daga motocin kuma. Ba za ka bayar ba? Na ce ku daga motocinku. Kai me kake yana nan? Yalla mai, wallahi shi ne. Mamazgi. Wani lokacin da kuka yi irin wannan, ba kwa jin abin ya dan gudure ku? Shi ne fa wanda ya je dali, sannan ya sussuburbure mu. Wallahi shi ne. Dukkan ku a tattara waje ɗaya, wannan ba karamar sa'a ba ce. Dan gidan minista ne? Na je na jawo tsohon ka kunne akan ya ja maka kunne. Shine ya turo waɗannan hamagawan. Na musu bayani ta yadda nake ganin za su fahimta. To na ga alama sai na canza hanyar bayanin. Wani muhimmin aiki zan je yi a ƙauye. Kuma ku rabu da su ku ɗauke motocin. Kai ku hada da wannan ku shege su duka. Kowa da kowa yana jira a cikin mota. Gara mi sauri mu karkare. Zo taho. Yanzu mu dauke motocin.